mutana nan ka fada wane suka za a cin dankon mu bare su guda wane suka za a cin dankon mu bare su guda malam wane ja yau da mu ba mu bai ce ya gano domin ga mutane nisan kiwo har kwatano dakin ne kawai a samu tare godan dandano domin aje a gaida ciyama sai an tsuno wallahi yawa aha la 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 yau ake bikin muhimmanci biki ake na nuna halarci duk da wasu yadda ba sassauci salon gidan mu ba inci a rausaya a wuce da kaici rawar gidan mu ba lalaci matan gidan ka sun kai mata sai da kuka ce ga